Shanu ku tamni masarar banza, na rance da Allah ko lahira ba a mako hisabi. Ya Allah kaga dukiyar mutane ce shanu yanke ci, Allah ka sa duk su mutu. Shanu ku ta halara sannan ku gama da capacity. Na rance da Allah da ga shanuwa ta mutu, to wallahi gwanda duniyar gata tashi a yi tashi a alƙiyama. Ba a tashi alkiyama kan wasu tambadaddin shanu can wa'anda ko mutuwa sun kai ba abin da za a yi. Shekara ta taho, shanu ku ci masaran mai gona ya taho ya yi magana a gama da shi cikin shanu. Kafin mai gona ya taho mu an maki ne, kwashi tarkacin shanun nan ka je inda za ka da su. Ni ba hilla ce, wallahi lahira ma sai an sani jahannama, saboda na tsaya karuwan mata suna tahowa suna mai iskanci. Suwaye dai karuwan halama. Na ce muku karuwai, a kama ne a yanke ko a daddace in gani. Yanzu dai ba za mu tsaya rigima da kai ba, ke kamo muna shanu biyu mu je mu yi fati. Gakkura mu ɗauka ta ko kai make shanun, wallahi sai ya yi maku zaman lahiya. Ke kuce mu je mu bar shi da mai gonar, idan ya isko shi sai ya kama macatan shanun ya kashe. A'a banza ta samu, halam ɗaya ake yi an samu abincin banza wurin buki. Halara ta yi girgiza, shegiya ai dan baki samu abincin bane kika wagga magana. Allah ya raba ni da in zo wurin buki in ci abinci, macaci abincin ma ya kawo ka wurin bukin. Wallahi bakin ciki kika kuma abinci na samu ka'in da na'in. Banza mai sa zawo gayyato ɗi kawai, ba a gayyato ka ba ka ƙara so. Shegiya ba wanda sa kawai, wallahi wanga abinci na san ko can shi ke bai isa ki. Yanzu dai waggan ya toka gakki zama dabu garuwa Allah in ga ana buki in kitsa in ci abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, shi an matsalar gayya kokop. Ni kika ce magayya kokop, to ke waggan ya toki. Buki ai namu ne, dan da ni ya so aure sai ya fasa ya aure wata. Ashe wallahi ke ba gayya so da bace, dan wallahi ke tarkacin buki ce. Wallahi na wuce tarkacin buki tunda da ni an budurwa angon ta da. To kin ji budurwa ango ma kice ta da, wallahi kin wuce tarkacin buki ke tattaka ce kuma zuciya. Aga ga wani bawan Allah can na talla abinci mu ci banza. Ta mai talla abinci dami a akwai zubo muna da sauri. Abinci na iya maza ɗaya ne ka sayan ma ba da mata ba. Muna cin ubanka yanzu muka fito daga yaƙi, kar ka zo ka muna iskanci nan. Na muku iskancin in ji ba ni cikin duniyar, kar ka kuskura ka sojoji rashin kunya. Akwai felfesun kihi, langabun sakwaye jakki akwai. Sakwaye jakki to zubo muna dan ubanka, kai zubo muna abinci mai rai da moci. Ke ko kun yi sa'a zan sayan muku da abincin ga sai ko harabin kuɗi. To mu idan muka sai abinci ba za mu biya kuɗi ba, kuma ka zubo muna da nama wani kalar nama gare ka. Akwai kohoton jakki, akwai kyankyaso gasasshe, akwai canya da sauransu. Kai ba mu sun kazanta, in ba abincin ba mu kuɗi mu je wani wuri mu sayi. Ni ko ka sayan man da zan ba ku kuɗi, sai in dai tahowa za ku in aza muku talla ice, in kun te kun sai ka in biya ku. Icin ya ci ubansa, ku kwashi ki kulolin in ku wuce mu da su. Ko ga wacce ta matso ma wurin ga wallahi sai ta san ta zo wurin gambo duniya.